dubu ne ga hago ga amarya inda da gyara sarari haka da kyau ga yara can dubu ne kin ga ba zai bane da ki mata biyu so ga amarya ta je ta kusa da ango din ki je ki ta dan can mana Abdulaziz rike ki ayi ni ba nan shiga Allah karba musu ke sai kin kife da sauran samu sauran na ba wai ko rike mu bari san papa na Allah ki karba mu ko wai ka ki bari na riga ba sama karba musu Allah ya shi kare ba hadda angon da amaryan din zaki da wa ruwa kina da haka da yanzu ba za ku ta da ba ba ban su wasa daga hannun ki mata kai tana kallon ki kina tabba wallahi lalle sai an tabe bada a bar komai a mana sai kawo dan Allah wata ba su bari ba sai an tabe gaskiya kuma na san jiga za a yi ba kai fuskar ka ta fito ta fito ka aska dan Allah a gani ma ka cikin shari'a ina daukan wannan kamar shi